ai dole ka sallame shi da soyayya ka fahimce ni amma bai da abin da in ka sata kunnawa abin da can su ka fahimce ni wai ka zama director tuni kunnawa sai ta rasa ka zama director tuni sai da awa biyu ko mun yadda za ta yi ta wukanta ta kasa sai da aka zo gaba tana so zame ki gaji da wannan abubuwa alaji na ki ka fahimce yanzu ai na kula mu fara ni zai hana kin fahimce banda shi wannan gari nasu za ku fara yi a ina nasu za mu fara yi da shi da babai Ibrahim da a waje ko a falo a nan falo zame ki wannan ya mata komai la gashi nan fa a ce to ko ta addu'a da ta baka yana kan a wani fim iyaka Muhammad ta gani ko ina kaunan matan nan sai ta shi ma albarka Allah sarki Allah sarki banza yanzu kuma ka san ni ina aiki da mutum ko ku ne dafa ku ƴaƴan nan nawa gaba ɗaya duk wanda zan washi albarka daga baki na har zuciyata nake masa wallahi kuma san da ba za ka yi wa mutum haka ne ake yi za ka zo wani dattijo haka saboda kan kai ya subuce ka dafa ni kai amma dai ka koya mana kada kan ya subuce kuma ka saba ka zalima da nawa ne muna wajen da 7 to zalima to masha Allah Allah ya ba mu sa Allah ya kallahi haka ne fa haka ne to ai kuma ni ban dan dauko ni ba dauko ni ci gaba ta bangare kan daki sai dubu ta taru jaji makatu sabu ga uban gidanmu kuma alhajin Allah Allah ƙara sutura kan daki sai dubu ta taru yawwa yawan ce gaskiya ya cika